Kai, zo nan. Ne ka sani. Cire wannan gilas din. Esmala. Ta maka kana shiga cikin anguwar nan. Kai ma amma abinci kana shigowa bara to nan anguwar. Yan ma bai ke akwai a cikin satin an sata mutum ya kai mutum 350. Kenan sai a buga mu a rediyo. Ka ba hankali. Ka shiga tafi. Ba na gaya ma ka daina zuwa anguwar nan. Baya, ina sama mutum anguwar. Gilas din mana. Ko ba ka cire ba? Ina gaya ma abin da ba ma son ya zo ya faru ne. Anguwan nan yan mafi ke akwai sun kai mutum a cikin satin an sata mutum ya kai 350. Kana ma wani cije-cije. Guda shi ka tafi. An sai na je. Ya Allah wairi. A taimaka sabida Allah da Annabi. Ya guri dan malam, ya guri. Wairi. Ya guri dan malam. Ya allazi wairi ya. Alaba da hakuri, alaba da hakuri, a hakuri dan malam, alaba musa. Wairi. Dan malam wai kurma ne kai, alaba da sa, a hakuri. Sabida Allah da Annabi. Zo ya ka dan malam zo. Ga nan ga nan. Kana ina ne? Ne ka sani. Ya kwaje. Wayo Allah. Wayo.